Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa wannan sabon bidiyon. Wannan bidiyon za mu muku bayani akan yadda za ka samu kuɗi a TikTok. Za ka yi mamaki an ce yadda za ka samu kuɗi a TikTok. Tabbas abin mamaki ne saboda kai baka san yadda za ka samu kuɗi a TikTok ba. Kuma in Allah da wannan channel ɗin ta Ibrahim Tech za mu kawo muku yadda za ka samu kuɗi a TikTok. To kana ganin cewa duk mutanen da suke hawa TikTok a cikin al'ummarmu kaso 90 ba dan su samu kuɗi suke yin TikTok ba domin su yi suna. To ka sani za ka iya yin suna a TikTok kuma za ka iya samun kuɗi da sunan da kai. Ka duba idan ba a ce TikTok yana biyan mutane kuɗi ba, to ya za a yi mutane su ta shiga TikTok da yawa a TikTok uploading ko da yaushe a ɗora bidiyo, ko kuma mutum ya zauna shi kadai ka gani ya yi bidiyo ya yi editing. Ka duba ga ɓata lokacin da mutum zai yana editing, ya ɗauki bidiyo na ɗan sakonni ya zauna ya masa editing, ya zauna sama da minti 30 yana editing. To kai ya hake ganin wannan abin zai kasance idan ba yana samun wani abu ba. To ya za a yi wannan editing din? Ya za a yi mutum ya wannan editing? Ka gani yana uploading, ka gani wani ya saka bidiyo sun fi 3,000, wani ya yi uploading din bidiyoyi. Idan ba YouTube shi ma yana biya ba, to ta yaya zai kasance kaga mutane da yawa kowanne yana uploading? To ko ni da nake ɗora wannan bidiyon akan YouTube, to ni ma ina so ne in samu wani abu nan gaba, so nake in bari wannan channel din da nake ginawa. Hanyoyin samun kuɗi a intanet suna da yawa. Ita ma wannan TikTok din, saboda abin da ya saba kawo bidiyo akan shi, saboda na ga kowa hankalinsa yana kai, kuma mutane da yawa bai san cewa ana samun kuɗi a ciki ba. Amma dai wanda suke samun kuɗi a ciki ba za su ce muku muna samun kuɗi a ciki ba. Kalilan ne wanda za su ce muku ana samun kuɗi a waje kaza. Amma dai in Allah da zamu nuna muku hanyar da za a samu kuɗi. Amma dai kana so ka samu kuɗi, hanya mai sauƙi. Na farko, za ka buɗe wannan account ɗin mai suna PayPal, ko ka shiga YouTube ka yi search ɗin yadda za ka buɗe PayPal account. In dai ka buɗe wannan PayPal account ɗin yana aiki ne a kowace ƙasa ka sani zai aiki a kowace ƙasa, kuma za ka yi amfani da shi. In Allah da ta wannan channel ɗin nan da wasu 'yan kwanaki za mu sako muku bidiyoyinmu akan TikTok da bayani a kan in Allah da iyadi abin da ya sauwaka. Daga yanzu ka fara bincike ka ce ya za ka samu kuɗi a TikTok. Ka shiga YouTube ka saka how to make money on TikTok, ka ga bidiyoyin da za a gani da yawa wanda suka yi bayani akan yadda za ka samu kuɗi, yadda za ka yi abubuwa da yawa. In Allah da wannan shirin ta Ibrahim Tech za ta kawo muku wannan bayanin da Hausa. Yawwa duk wanda ka fahimci wannan bidiyon, za mu ga comment ɗinka a ƙasan a wajen comment. In Allah da kuma za mu karanta, za mu duba masu son ba mu shawarwari da masu fatar alheri. In Allah da za mu ga comment ɗinku a ƙasan description na wannan bidiyon. Yawwa ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Idan baka danna wani alamar subscribe ba, ka yi wani alamar subscribe, ka yi mana like a wannan bidiyon, ka share zuwa ga 'yan uwa saboda su amfana. Yau mun gode da kallon wannan bidiyon. Kar ka manta, in Allah da nan 'yan kwanaki za mu saka muku bidiyoyi